nasara. Wajen wadata Allah cikin iko shi ya mana da damanoni guda biyu da suka wuce albarka, kuma gwamnati ta kokari ta kawo taki an kai duka ƙananan hukumomi an karya kudin shi zuwa rabi, kuma Allah sa damana ta yi albarka. Yanzu ya zama na mun hana a kawo shinkafa saboda muna iya nomawa, muna iya ci da kanmu. Wannan babban nasara ce, kuma Allah shi ya mana wannan kyauta, mun gode mashi. Ina so in sanar da ku cewa alkawarin da muka yi ba za mu manta shi ba. A gaskiya na yi gwamna, na yi ministan mai, na yi shugaban ƙasar, na kuma dawo na siyasa. Ni ba abin da nake so illa in tabbatar ƙasarmu ta zauna lafiya kuma akwai wadata. Insha Allah zan ci gaba da yin wannan da duk ɗan Najeriya da ya yarda da wannan sha'ani namu. A ranar zaɓe ku fito da ƙwanku da kwarkwatanku, ku yi zaɓe cikin lumana. Insha Allah za mu ci nasara, saboda haka za mu ƙara